Yawwa nan ita ce fuskar gida ya bani nan ita ce fuskar gida shi nan an bude gida nan rabi ne nan ne rabi haka nan rabi ne ga public toilet kenan nan irin baranda ce haka kenan nan citrum nan citrum ne salama na gabis kola ta citrum ne kenan nan a da shi ba ta kula zai da shi ba wannan citrum ne da ban ɗakin sa ga ban ɗakin citrum daga citrum in ka fito ga barandar da za ta maida kai falon gidan ba nan gida ke nan ga shi kuma falon an buɗe nan shi ne falo lallai an sha falo ka nan falo ne nan kuma ga dining din nan haka bayansa kuma ventilation ga kitchen nan kani ka gama sayin kitchen na gaskiya wallahi fa ya kuma gida na mai gida na jeje haka ne haka wannan hannawa ma ya ta kitchen din kuma ga ventilation din wanke wanke ga ventilation kuma da bugula sai ga kofa nan kuma ga bedroom ko ga bedroom bedroom no ga irin ventilation